ka shi ubanka. Ni za ka shuta? Ni za ka shuta? Magani ki kenan, ki shiga da kula ɗan iska. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kai kuma fa me ya kawo ka? Dan Fulani. Yanzu kai saboda Allah wannan irin wannan barna haka. Ai kai kisa. Kisa ubanka da kashe. Ubanka na kashe da na kashe na yi kisa. Wallahi da zai baka isa bai na kai gurin yan sanda. Ka gaini gurin can sama ma. Na ran da Allah dan Fulani. Ya maka ne wallahi. Na ga ya ci. Kuma ka san wani abu? Zinare ai baka faɗa ba ka ce saurayinta ne ya janyo. Amma abokin iya shi ne ke. An talle na. An talle uban gwara ma. An talle ta uban gwara ma. Uban gwara ma. Iya. Kai da ruwan ai ba kama shi zaka yi. Kai ya ka ce ko ka ga hukuma kama shi zaka yi. Kai ba ruwa kawai da waya. Saka ce saurayinta. Ai da farko ba zan yadda ba. Kai kuma kai zaka mun bayanin da zan gane. Ai wannan dukan da ka mata. In aka kai ka gurin ku to ka mutu. Kaga wannan shine gwari. Yawwa. Kuma To ni kuma kana gaya min haka na san me zan faɗa. Yawwa to godin ya kasa yin wannan an yo ba daga nan daga nan to action za mu je kana kallon ta kashi min da ita. Sai ka shi ubanka a radu. Mu za ka shuta? An gaya maka mu ɗan iska ne da za ka shushe mu? Kafa ta kafa ka sai na shi ubanka yau. Ke kuma magani kike na ki shiga bara da kula ɗan iska. La ilaha illallah. Dan Fulani. Ya kai. Dama ana cin ba ku da hankali. A ya tabbata tabbas ba ka da hankali. Wallahi ba ka da hankali. Mu kake shema ba mu da hankali. Ai kai kisa. In ban shi ubanka ba. Lallan miya kuma aka ce wani aiki. Pick up. A canja min dalar. Mu je pick up. Action mu je. Ka kai ta ai. Ubanka na kashe.